ni Sabu Musa Kalla nan Maradi Ali dan tsoho waga karta ita ce ta sai yawo kuma gaban ku za ni sa mata wuta dan saboda kusan mu da sai yawo ta kare kawai baka san sai yawo Allah ya raba mu da ita Allah kwashe mata sai yawo Allah tsine miki idan saboda ba mu cikin sai yawo mun hita mun dade da mar cewa a hita sai yawo yanzu kowa kenan an nemi kowa ne mai cin kashi ba dole ba ba wasu an sa essence ta yi ci koko ta kama ta kama to ga sai da yawo ita kun gani na toye ba mu ci kyau ba mu ci gobe kuma Allah ne mu sai da yawo ni ne Sabu Musa Kalla nan Maradi Ali dan tsoho wallahi ga ta na toye ku gani dan saboda ta joye maku shaida nagode wallahi baba ya toye ya baba Allah tsare tsoho mai rasha a to ka gani tsoho mai rasha tsoho mai rasha kenan kwarai tsoho mai rasha wanda ya san ni ma ya gane ni tsoho mai rasha kun ga na toye ta ko ka toye ta baba to sai bon to Allah tsare tura mu cikin tiktok can su gane mu kwarai